kuban kiɗan dodo haya talba dodo ga dodonsu ga dodon maza cika tsoro dodo dodo zakin mazaje mai san al'umma talba cika tsoro toren giwa baban salimu abban sakina ga abuwa nan na rerawa asha baban na'imu abban amir abuwa abban mama mu gaida zaki uban mazaje zaki dodon maza cika tsoro tsoron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa an talba ba ƙarya ba zaki dodon maza cika tsoro toron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba zaki dodon maza cika tsoro tsoron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba ahadin Allah kenan ba shi bukatar aikarawa jalla sarki na kenan ko mai gabida zai badawa na daga hannu na Allah taimaken awakar nantawa zan wake gwarzo uban mazaje cika sora dan baiwa dan majalisar nan talba mai san al'umma nawa baban salim abban sakina da ƙuri'a ta kai zamba zaki dodon maza cika sora toron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba rabbi salati kai wa manzo daba daba abin kaunata dan amina abban nana mai kyawun nan da ba kamarta a salatin sa sahabbai da waliyai abin kaunata rabbi sanyo dukan masoyan annabina abibinta shakirari shayabo dan amina abin kaunata Allah hada min har cika soro abin kaunata talba zaki dodon maza cika soro toron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba talba kai ne zakaran gwajin dafi a birni da ƙauyena domin ka zama uban marayu mai tallafa o yankina majalisa kai mana rana babu kamar ka abbana sannu gwarzo uban mazaje taka daidai uban sakina kayi ta su dole su karba jigona gagara gasa sai dai ayi shiru ga mai gidana talba zaki dodon maza cika saura toron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba magana zarar rubuno idan na faɗa ku saurara da zancen da zan yi ku ɗauki biro ku tattara tabbas talba jigo ne mai hankali shi zai lura ku bar batun yin adawa in na faɗa ku ɗan lura ku ɗauki aiki da ayyukan da talba yayi ku jajjera ku ɗau ma'auni ku je ku duba nan za ku gane mun ci gaba zaki dodon maza cika saura toron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba shi fa talba aiki yake yi ba wai ya ware yanki ba zai yi aikin dan al'umma don ci gaban mu ya dudduba abin zaɓa talba ne ku bar masu dakan gumba masu cewa za su yi da sai shigo su kukurba su samu mulki su bar mutane na gararan ba don duba bayan sun san haƙƙin mutane na bibiyar su ku dudduba zaki dodon maza cika saura toron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba me kamar zuwa zan aika shi ne ba zai ban kunya ba kasan shi tubalin toka ba za ya gyara zaure ba ba zan shigo motar alfa ta sana je na rubuta ba ga kwangir karfin jirgi kan ba za mu canza ba sannan gwarzo zakin mazaje uban maza na duba jiya kai ne yau ma kai ne gagara gasar mai gaba zaki dodon maza cika saura toron giwa ga mai faɗi da aiki da cikawa talba ba ƙarya ba
shi zami ba za mu ɗau ɗan kuka ba. Masu kace na ce mu bar su tashar duba da mu mun je mun kama tsami ba za mu bi su mu rubuta ba. Mu hau hanyar nan mai bullewa mu kyala 'yan zamba, mun kama gaskiya mun bar karya talba ba za mu canza ba. Zaki dodon maza, Cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. Zaki dodon maza, cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. a tara a raka a tsare talba ne zai maimaita. Duk sabon kura da zaki ba ya kyale 'ya'yanta, ga alkhairi yana zuba dole za mu kyakyata. Kaga jahata na yin kuka da zuwansa ya gyara ta. Dawo kai muke so mun bari 'yan tatata, zuwanka shine alkhairi talba ba za mu canza ba. Zaki dodon maza, Cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. batun mutumi ba mutum bane duk jama'a mun gane shi. Guda jiran dubu gani ne duk jama'a na shaidar shi. To a cikin kayan gini tabbas jigo ne yashi, mai aiki da ayyukan kwarai cika sore dai gashi. Kowa yana yaban nashi, ni ko talba ne gashi. Mu gaida mai gidan masu gida, jigon talakawa talba. Zaki dodon maza, Cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. na ji daɗi shi ne gari babu batun wayin sabo. Na yi zance ya karkuce min ga abuwa nan zai zambo. Kai jama'a ku sani shi dai naɗi sai dai gyambo, babu zancen kauce kani dai shi ne jigo. Domin shi ne uban marayu babu zancen yan zambo, mai tallafa wa maza da mata mu gaida mai gida Zaki talba. dodon maza, Cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. to ku sani karya fure take yi ba ta da. Duk kyawu irin na kaza ba ta yi zabuwa zane ba. Kasan injin jirgi bai yi kama da na mota ba. Cika sore buhun kaya dan na ka sai an dudduba. An yi zaɓe har ka lace ka bar suna duba. Kai musu kwari ka shallake ja mu muje baban baba. Zaki dodon maza, Cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya babu ba. batun yin karya kyawun tafiya dai dawowa. Mun ji daɗi shi ne gari talbana nan dawowa. Jika abin ka gida ka huta talbana nan dawowa. Domin kai al'umma ke so babu batun kaudawa. Dan aikin da kake mai kyau ne na ta yabawa. Burin kolorin farmalan zance na ba ƙarya Zaki ba. dodon maza, Cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. to a bangaren tara ruwa dole a nemo dai randa. Ba za na kau da ruwan famfo na je na ɗebo ɗan randa. Domin shi ne sarkin sanyi dole za mu gannanta. Dan tafiyar su alheri ce masu muso sun yarda. Ashe dai mai son kiwo dole ya nemo dai sanda. Ga kainuwa da shan Allah mai hankali zai dudduba. Zaki dodon maza, Cika sore toren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. yaushe da har da giya da mun bar hanyar 'yan zamba. Ba
ba zan sake shiga motar alfa ta barni a daji ba. Masu roman kunna da baki ba za su sani na rubuta ba. An yi walƙiya duk mun gansu ba za mu yarda mu ƙara ba. APC babu canji zancen ba waiwai ne ba. Talba kai ne uban marayu zancen ba karya ne ba. Zaki dodon maza, Cika sauratoren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. zaki dodon maza. Cika tsoron giwa, Ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba karya ba. zaki dodon maza, Cika sauratoren giwa, ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba ƙarya ba. ga mai faɗi da aiki da cikawa, talba ba karya ba. Ga